Labarin wani kunkurin daji mai cike da son kai da wayo, wanda wayan nasa bai haifar masa da komai ba sai dai nadama. Ku biyo mu domin jin yadda kunkurin nan labarinsa ya kaya. A dacen a cikin wani jeji, shekaru 2000 da suka wuce baya, an yi wani kunkuru mai cike da son kai da wayo. Wata rana dabbobin daji, biri da akuya da dai sauran dabbobin da suke cikin daji, suka shirya haɗa babban liyafa don murnar zagayowar damuna. Wannan liyafar ko ita ce, za a samu babbar tukunya wadda take dauke da doya a cikinta, a samu barkono da manja a zuba. Wannan abin yana burge dabbobin daji, musamman aka ce kunkuru. Ko da kunkuru ya ji wannan labarin liyafa, sai ya fara shirya makirci ta yaya zai samu wannan doya gaba ɗaya ba tare da kowa ya ɗanɗana ta ba. To jama'a, muna so idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, don na mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kunkuru ya isa gurin kamar zai taimaka, sai yana isa gurin sai ya kama cewa, abokai, wannan tukunya ta yi kaɗan, bari na je gida in ɗauko babbar tukunya. Dabbobin nan suka amince ba tare da gardama ba. Kunkuru ya dawo da babban tukunya a gadon bayansa, yana zuwa ya zuba wannan ɗanyar doya a ciki. Aiko aka sha girki, sai da aka tabbatar an gama wannan girki, kunkuru ya ce, kai, wannan tukunya akwai aljani a cikinta. Kakanni sun ce in dai ba wanda ya dafa ba wanda zai iya ci daga cikinta, in kuwa ba haka ba masifa za ta auku. Dabbobin nan sun firgita matuƙa, amma muna jin yunwa, in ji biri. Kar ku damu, kunkurin nan ya ce yana nuna damuwa, zan kula muku da wannan doya har wannan aljani ya tafi. Ku dawo gobe. Dabbobin nan suka tafi suna jin yunwa cikin baƙin ciki. Da suka tafi, kunkuru ya cinye wannan doya gaba ɗaya har ya ƙoshi, amma saboda son kai ya yi sakaci ya kwanta barci kusa da wannan tukunyar doya, cikinsa cike da abinci. Washe gari dabbobin suka dawo suka same shi yana barci, tukunya babu komai a ciki. Makaryaci, in ji giwa. Cikin fushi dabbobin nan suka ɗauki wannan tukunya suka jefa wa kunkuru. Tukunya ta fasa mai ƙwaryar bayansa. Kunkuru ya yi kuka yana roƙon gafara. Wani tsohon agwagwa ya shiga tsakani, aka gyara masa ƙwaryar bayansa, amma a bar masa tabo saboda a koyi darasi. Dabbobin nan suka yi amfani da gam mai kauri daga itatuwa don haɗa masa wannan ƙwarya ta bayansa, amma a bar mai babban tabo. Tun daga wannan rana kunkuru ke ɗauke da ƙwaryar bayansa a matsayin darasi ga kowa cewa son kai na barin tabo. To jama'a, a nan muka kawo mu ƙarshen wannan shiri namu, sai ku tara da mu a gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, muna so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kuma ku danna mana liking da comment domin jin ra'ayinku akan wannan shiri. Mun gode.